Ayya ta yi yaron zamani na zo gare ku, daɗin baiti na yau ma na zo na tsara ku, inda waka ce zani ba ku ba gajiya, yau ma na taso da ran baiti na ku shine yau barka da sallah nake muku yan uwa, barka da sallah, barka da sallah, idi mubarak, idi mubarak, yau babbar rana ce yau kowa na farin ciki, yau babbar rana ce kowa yana farin ciki, yau ba mai kunci ko yau babbar rana ce, ku zo mu yabe ma juna da Allah, ku zo mu yabe ma juna da Allah, duk wanda ka zanta malabi ka je ka nemi gafara ya yafe ma, yau ranar alfarma ce yau ranar himma ce, ku zo mu nuna farin cikin ku, ku zo mu yi selfie mu yi hoto ko, ku zo mu yi murna yan uwana, ni da ina roko duk wanda mai malafi ya yafe mini, ni dai tahir Yaronzamani, ni dai na yafe ma kowa da ke duniya, duk wanda na yi malafi ya yafe min, har masoya na har makiyan gaba daya, ina neman gafara ku yafe min, ni tahir in na yi kalamin da ba su yi muku ba, ku yafe mini, ni tahir na gode, ni dai tahir na gode masoya, ni dai ina neman gafara ku yafe min, idi mubarak, idi mubarak, yau ranar alfarma ce ta zo ba mai kunci, yau ranar alfarma ce ta zo ba mai kunci, kowa ka gani yau yana murna ko, saboda wannan babbar rana ta yau ko, da fatan kun yi idi lafiya lau, da fatan kun yi idi lafiya lau, Allah ya maimaita mu na zuwa na bari, lalle ba lalle ba ne mu na bari, to ku bari mu yafe ma juna ko, duk wanda ya san yayi mamata salafi, ya je su gana su yafe ma juna, duk wanda ya san baya shiri da mutane, to ya je ya roke su gafara, duk wanda baya shiri da iyayensa, to ya je ya neme su gafara ma, yau rana ba ce idi mubarak, idi mubarak, yau ranar ba ce yau ba mai kunci ko, kowa ka gani yana farin ciki, mi zai hana mu yafe wa juna, lalle ba ne mu ga wani idi kamar yau da muka gan shi ko, Allah na gode ma, Allah na gode ma, da ka nuna min wannan rana ta farin ciki, kowa yana farin ciki da zuwan wannan ranar da ta zo, ni ma ina farin ciki, masoya na ku zo mu yi selfie, mu ɗauki foto da juna haba yan uwa.